Zagon ƙasa ne yake faruwa. Hajiya, kin ji daɗin abincin kenan. Ai, na ce miki wata ma tana na ranar nan da ta zo cin abincin kawai ta haɗiye da cokalin. Allah ko? Wallahi tallahi shi sa muke ba da ƙaton cokali saboda kai ya wuce mu kogar. Saboda daɗin abincin wata kuma tana ci ta kare cokalin a bakinta. Wallahi tallahi. To ai na ga baki sha miyan da yawa ba. Wasu ko har cewa suke a ƙaro musu miya. To ko ɗin an buɗe miki? Ok, ba zan bar shi ba. Bari dai kan cika ki da dogon surutu, bari in ƙara matsawa in kika gama ci saboda in kina cin abincin nan ba za ki iya magana ba. Wallahi tallahi. Bari in je Hajiya. Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne. Ba za a tura ma kuma wallahi sai dai mun yanzu mun daina amfani da POS sai dai in ki bani account ɗin da za a tura mu an yi so sai mu ta nan baya ko wasu masu POS sai in tura musu. Haka. Eh? Na dama da ladan dariyar da ka wanda. Duka ni kaɗai Hajiya? Kai na gode sosai wallahi na gode Allah ya ƙara arziki. Ni suna na Sadiya. Da dai kuma ce mu Hajiya. To sannu Sadiya wanda ya ma wannan kyauta ai dole a ce mai Hajiya. Allah sai. Samun lambar ka. Okay. Ko da muna da ya tashi sai. Ba damuwa. Suna na Ma'aruf. To na gode Hajiya. Na gode. Maruf, na saida. bari dai in gaya maka gaskiya. Hanyar da ka ɗaukan ma kanka ba daidai ba ne. Kamayya. Ya kamata ka bari. Amma me yasa ka ce haka? Murmushi ne fa kawai na sa su na ba su dariya ne barkwanci shikenan suka mun wannan kyauta. Murmushi da barkwanci ko? Wallahi kuwa. Kana nufin murmushi da barkwancin ne yasa ta ɗauka ta baka wannan? Ina mai tabbatar maka lokacin da zaka fara kuka yana nan. Kuka kuma? Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne, mai cin amana. Abokina haka kaya ko? Wallahi tallahi kaga wannan jins din ma stock jins ne.
Yanzu kai dan Allah dan Annabi, wai duk kuɗin da ka samu kaya ka kuma zuwa ka siyo? Kawai baka tunanin ka tura ko sisi gida? Amma wallahi kana ban mamaki. To ai duk alherin da nake samu ta sanadiyar kayan nan ne da nake sawa. Kai ni fa an ga yamma ko na rantse da Allah ni na aiki a restaurant nan ba wai dan in samu kuɗi in kai gida bane. A'a dan in samu wata hajiya in sace mata zuciya ko wata bi kuɗi ta yi wubda ni, na rantse da Allah kuwa. Allah ma ba zai baka sa'a ba. Lamarinsa ba Saboda ƙudurinka ba mai kyau bane. Ba wacce za ta so ka, a haka za ka gama. Dan bakin ciki idan Allah ya kawo sai ka hana. Dala dan miƙo min remote ɗin. Kai baka da hannu ne ba za ka ɗauko remote ɗin ba sai ni zan miƙo ma. Kai, yanzu yar wannan maganar da muka yi da kai har ka ji haushi? Amma kai dangin ku da kutare ne ba a san irin fishin da za ka yi ba wallahi. Ya ba zan jawo shi ba, ya ana fatan Allah ya kawo kuma kana cewa Allah kai ya kawo. Oh, to in dai wannan ne, Allah ya baka hakuri, Allah ya kawo. Amma ka sauya ƙudurin da yake zuciyarka. Ƙuduri kuma? Wani irin ƙuduri? Ka ni fa ƙuduri na daidai yake ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ke ba a koya miki da yake amsa salama ba ne? Kai, idan kana mata kana nasara baka isa ka gwada jahilar takamarka a kaina ba. Lalle zan tabbatar maki da ni jahili ne. Kai, Usman, Nabila, me ke damun ki? Me yake faruwa? Ya kamata ba ki tirsasa wa zuciyanki a gurin zama da Usman a cikin gidan nan. Ya kamata ki gane cewa shine mijin da zan aura. Ki yi haƙuri da shi da daɗi da babu daɗi. Nabila, idan kin shiga ciki ki kawo min ruwa ina jin kishi. Na ka je ka zauna haka. Na maka kwalliya har sau 3 fa, amma har ya goge baka dawo ba. To ai mata irinki ko ba su kwalliya ba kyawawa ne. In kuma sun yi fa. Shikenan sai su ƙara kyau. Ko na ka maka ruwan da kai ne. Bari ta kawo. Na iso. Ina cikin mota ina jiran ka. Ka san babban abin da ya sa ni neme ka? Sai kin faɗa. Dama ina so ne in gaya maka. Ina son ka. Ina za ka? Yanzu Hajiya, kamar ni ki duba yadda nake fa. Aike ba aji. Kar ka kuma ce min Hajiya. Ni sunana Sadiya. Ka kira ni kawai da Sadiya ta. Gaskiya ina son ka, kuma duk duniya yanzu babu wanda nake ji ina so. Don haka kuma duk duniya a yanzu babu wanda zai iya raba mu. Tun da na haɗu da shi zuciyata take ta bugawa tara. Shi kansa fa da na gaya mai ina son sa da ya dubi aji na ya dubi girma na kusan zuraye da gudu daga cikin motar. So ya fita fa. Allah sarki bawan Allah wallahi ya min tausayi. Allah dai sakar ki nuna masa kallon shedancin ki. Ai kuma ina son shi. Ba zan taɓa nuna mai halina ba. Amma idan shi ya nuna min nashi halin, zan haƙura in bi da shi a hankali har sai na ƙarar mai da ruwan maƙogaransa.
Dama akwai ruwa mu ne? Alaikum assalam. Abin da nake so in ce yawun mu uwaran zai ba Hausa wallahi. Kai. To shi ya shiga ibtila'i. Ni bai yunwa nake ji. Yunwa? Yi wallahi. Ha bari na sa ni. Ni wallahi gwara in je ne kicin din da kaina in dafa. Kafin yanzu ta dafa mun ma lokaci. To amma me kike yi baki ci abinci ba? Zumuɗi nake. In zo in gaya miki abin da yake faruwa. Shi abin yayi zafi wallahi. Ci wani magana ba da take. Da kin dau halina da kin huta. Barkanki da haka da fatan kin tashi lafiya. Muddin ina tare da kai da tunaninka, kai ma ka san zan tashi lafiya cikin yardar Allah. Yaushe za mu kasance a kusa da juna, na daɗe da fahimtar wannan halin da muke ciki. Ya mun nisa, na fa jima cikin farin ciki idan ina kallon fararen idanuwanki. Kowane lokaci muka rabu da kai, sai na dawo sai na fahimci ashe ba da kunnuwa nake sauraron muryarka ba. Komai ka faɗa zuwa yake zuciyata ya zauna. Sai na dawo gida ne ta tunani yana yawo a ƙwaƙwalwata. Idan ka rabu da ni zan sha wuya. Na tambaye ki? Ina jin ka diya. Kin taɓa ganin wanda ya rabu da jinin jikin shi kuma ya rayu? Ko so ɗaya. To ke jinin jikina ce. Idan har zan iya rabuwa da ke ba ni da amfani kuma ba zan taɓa iya ci gaba da rayuwa ba. Haba malam, ka san me nake yi ya ka musge mun wata? Dan Allah ban wayata. Ba zan bayar ba. Na ce ba zan bayar ba. Wai kai dan Allah dan Annabi, wai kai wani irin mutum ne dan Allah dan Annabi? Tun ɗazu fa chat kake yi fa. Baka tashi kai sallah ba. Wai wanda kake chat nan da ita ba musulma ce kuwa? Ku ji tsoron Allah fa. Ina ruwanka a cikin me ya shafe ka chat din da muke ni dai ban wayata. Kaga in kana sabgar ka bana shiga. Ni ma ba zan kakka shiga ta kawai kowa ya sha'ani shi dan Allah ban waya. Haka kace? Eh haka na ce. Haka kace? Haka na ce. Kai ni fa na gane kana ta shiga rayuwa ta ba ruwanka da ni kowa ya kanka gaba shi. Gashi. Allah ya shirya mu dai. Ban san me yasa duk lokacin da muke tare da kai ba sai in ji gaba ɗaya na kammala. Ban san ina igiyar son ka za ta kai ni ba, amma ina fata idan ta kai ni kada ta dawo da ni. Ko da wajen bai da daɗin zama? Ai duk inda nake, in dai har kana tare da ni, to babu wani rashin jin daɗi da zai tasiri a wajen. Ban san ta yaya zan misalta miki irin tsananin daɗin da nake ji ba. Gaskiya na kai kololuwa a soyayyarki. Ni gani nake soyayya da kike min kaman ba ta gaskiya ba ce saboda ki duba yadda kike fa, ki duba yadda nake. Kalli cikin idona. Ka gaya min na yi maka kama da mayaudariya? Ko a gidanmu iyayena sun san cewa ba kowane abu ne yake burge ni ba, amma idan har na gani ina so, to in duk duniya za su taru su kushe shi ni bai dame ni ba. Na gode ma Allah da ya bani masoyiyar gaskiya ta hakika kamar ki. Na haɗe ina addu'a da burin cewa Allah ya haɗa da wadda take so na gaske. Ashe jinkirin da Allah ya min alheri ne, sai gashi Allah ya haɗa da zankaɗeɗiyar kyakkyawar budurwa kamar ki. Ban gane ba. Da na ce duk duniya ban ga mai son kai kamar ki ba, saboda ke fa ba ta inda Allah ya rage ki. Na rantse da Allah komai naki cif cif yake. Kina ji ko? Bari in koma wajen aiki na, ko kina so a kore ni ne? Bari in koma sai mun yi wa, kin ji? Na gode, I miss you. Zagon ƙasa ne. Sun da kansu soyayya ita ce ta zama suna. Sama. Aha! Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya.
lokacin ki ne yayi amarya yar amana. Wallahi idan ka kuskura ka matso kusa da ni sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba. Kina cikin hayyacin ki kuwa? Da hankali na. Tabbas wani abu ya faru dan ba ke bace wallahi. Bai kamata ki mun haka ba, ni mijinki ne ba. Kai har yanzu kai gogo ne dan ba mu kai ka daki ba. Wallahi tallahi zan iya kai kaina. A lalle da an tafka abun kunya. Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi? Ne wallahi zai iya. Wallahi tallahi. Rama, na ce wai uban me ya kaki cikin daren nan? Mata ya aka yi ne. Kawai mai mata ɗauka amarya mu je. Dan Allah ku yi hakuri, ni matan aure ce. Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta. Wallahi tallahi baki isa ba. Ko ana dole ne a garin ku? Abinda nake nufi kenan. Shi wannan zaka raba shi biyu. Shi kuma wannan sai ranar da za a kai ka. Malam, har me zai sa har sai na raba gida biyu? In dai ka shanye maganin nan gaba daya, to sai dai a nemo maka wata matar daga waje. Godiya ce fa. Na ce ba? Ka ce me? Rahama dan Allah ki hakuri saboda na ga auren soyayya mu kai ko. Dan Allah ka yi hakuri yau bana tunani zan iya. Ni kamara? Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye sanye ne mijinki ne. Haƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani. Ya za ka tsallake ni ka je ka siya abinci? Ai wannan ba adalci ba. Yanzu ashe habbakin ki zai iya furta kalmar adalci? Na rantse da Allah ba wuka ba ko bindiga zaki dauko. Ni matan aure ce ga mai gidana. Ke in zuwa ce miki ne mai gidanki. Idan kalan miji kike yi, za mu biya miki bukatun. Daren farko ke hakuri da Allah karki mun fushi ke yi mani murmushi shine shaidar hakuri ni ba ni gunaguni da na ilaifi iki hakuri aso ba a fushi komai jarabawa ce kwarai. Me yasa ki da ke gidan nan? Jini nake gani a hannunki. Jini? Kashe shi kika yi? Maganinki. Malam lafiya? Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani, domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki. Amma malam kana son rayuwarka? Zai fi maka sauki ka rabu da ni. Me yasa? Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan ci. Su waye? Ake dalilin bibiyar ka muke mata. Da zarar mun kammala aikin mu. To, kai kuma daga wace duniya? Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke. Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta? Kai shi kenan kai a rayuwarka baka iya gane matan aure? To kama ne da su matan balle a gane? Su matan aure ɗabi'ar su tafiyar su kai har ta sa kayan siya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure a ababuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba kuma ba. Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce ai. Adam, ka ce mini babu komai, amma ga shi nan fuskarka da jikinka ya nuna alamun akwai damuwa tattare da kai. Don Allah ka gaya mini me yake faruwa. So makaho ne. Soyayyen ku tana burge. Zan yi komai ne. Biki ga ina tare da mutane bane? Me yasa ke abu kamar 'yan secondary school? Na yi alkawari da ke. Kina hawa mun kai. Me haka ka san wanda ka rike kuwa? Na sani Tima, wani banza ne gaja. Mara gali. Wannan dauke shi samaki wanda yake so shiga tsakanina ni da ke Tima. Wannan halin da kake nuna yayi halin yarinta da yawa. Amma ba laifinka bane. Rashin tarbiyya ne da baka samu shi a gida ba, shi yasa. Soyayya ce.
Birnin so, birnin so. Ban ga dalilin da zai saki damu da mutumin da bai damu da ke ba a rayuwa. Aliyu, stop it. I don't want to hear that from you again because I care about him. Adam ba zan iya rabuwa da kai ba saboda ina. So sanadi ne. Zuciyata ba ta iya haƙurin rasa ki ba. A halin zuciyata kalma ɗaya tak take buƙatar ji shine kalmar ina son ka. Dan Allah ki ce kina so na mutilla. Akan ki a bar ni. Kina min gizuwa idanuna. Wata fuskar ki shike yawo kwalwata. Ina so mu kasance a birnin su ni da ke a koda yaushe a rayuwa. Birnin so, birnin so. Lalle na gane cewa in dai Adam yana nan a rayu sam Sima ba ta koya. Adam. Adam. Wallahi ba zan iya rayuwa da wata mace in ba ita ba. Kawai a aikata masa. Idan wani abu ya same shi, zuciyata ba za ta ɗauka ba. So sanadi ne. Ina son ki gane. Birnin so, birnin so. Ban taɓa tunanin ranar nan za ta zo min cikin gaggawa ba. Kin kasance wani ɓangare na jikina. Amatin lahi, ina son ki. Ina son ki fiye da yadda kike tunani. Saboda zuciya ta rage da kamu da sanki. Ban taɓa son wata ƴa mace a duniya idan baki ba. Amma ai ka san abokin kai na son ta ko? Sima. Hakika na yi nadamar abubuwan da na maka. Ban taɓa tunanin cewa dakon soyayyar Adam nake yi ba. Don haka dukkanin muradin raina, fata na burina, soyayyar da take cikin zuciyata na tattaro ta. Na dawo da shi zuwa ga zuciya. Babu wata kuɗin da zan bada kawai. Haka ka ce? To zan nuna ma. Fine, ni ne fa. Ku je. Birnin so, birnin so.